ya ban Fadima, ya ban Fadima. Oyoyo abun Fadima, oyoyo abun Fadima, ya ban Fadima, oyoyo abun Fadima, ya ban Fadima. Bismillah malikal mulki tutul mulki na zo a bani. Wani ciwo ne na so ya shige ni yake nema ya karni. Adadin zafin sa ya fana da Allah wutari ya karni. Ciwon na fito da shelantawa littu dusu jini, dusu jini. Allah ka dade ni imani a cikinsa ka kara yanta ni. Ka kiyashe ni munukan aiki kar in shige wa 'yan zamani. Domin darajar Rasulallahi ma'aiki annabin zamani. Wannan da nake ta so na gani ilahu ayyimun lamuni, ayyimun lamuni. Oyoyo abun Fadima, ina dubuwan fadi Allah yayi wa manzo salati ba. Allah na sani za ka yo salatin du da bance ba. Ka salai ka samu da auliya ban bar su ba. Bara makaulayi babba mai kinsa walla bai da uba, walla bai da uba. Allah kayyo salatin nan adadin da ya zarce ji da gani. Kayyo shiga annabin annabawa shi da sayyidul kauni. A samun Ali samu ila wasa sanaini da duma biyin sarrafa sashi Allah wa insuwal jinni, a insuwal jinni. Oyoyo abun Fadima, san sanyo shugaba ta gaba ummu shirafa babu yake. Mabaruka sajida halima masu mani a barni take. Wanda wawawa yake ta fadi a bar mota a dauke ke. Da sun so su ake yi musu da sun furta a yau take, a yau take. Assalamu alaiki ya mahasumu batula ya uwar kauni. Soka da jinin Rasulallah masu magana abani. Amaryar sayyadi Ali ummul hasanain wal husayn. Abana abani ya batula alfarma gana abani, gana abani. Oyoyo abun Fadima, a sace cani jilani da shaksharu balan uba. Kibiri magwani kisan Allah amin ludubi ya sani gaba. Na dinga jiri ina talari na hau hanyar yaban babba. Annabi shugaba ja gaba akwai da akwai kake babba, akwai babba. Assalamu alaika ya ruhul kulli sayyidul kauni. Assalamu alaika ya shamsullahi karibu zumanni. Assalamu alaika ya shugabancin dukkan insu wal jinni. Assalamu alaika ya suffatullahi mai yi wa dukkauni, mai yi wa dukkauni. Oyoyo abun Fadima, mai kiran rana ta dawo take maka Allah uban zara. Dan abdu ban maza a badar kaga garba a matara. Kawa bayi kawa Allah an gwarramlar baka kura. Na Khadija abin yabo nura ramar kake zuwa attara, sai zuwa attara. Ya mai ada Anjala gaishe ka mai juye-juyayi. Karibun laja Hamadu Mahmudu Rasulu mai yayi. Gaba na giya ta san ka na sha in na sha nai ta tikan layi. Majanunin san ka ne baru hauka na jirin san ka nai, jirin san ka nai. Oyoyo abun Fadima, jamilin lashe ka kura kyaukyawu a gare ka babu ya shi. Kyakkyawa asalin kyawu kyawu kan ba irin fasishi. Kai ne mai kyau wanda ka kyautata kyawu ba irin kamashi. Ka tsaftata tsaftar ka ce ta tsaftata walla babu ya kai, walla babu ya kai. Asalin mai asali ya fi Adam ya fi Nuhu kusan ya fi Musa ya fi Yakuba har Yusuf ba irin sacen. Aljannar shugaba ne shi dan Abdu sannu dan Addanan. Ran ceton gamu ya annabi ya yi mana dan isar rana, dan isar nana. Oyoyo abun Fadima, rabu da ruwa
ta fushi. A bani wannan kai wa kaunu da Hassan da Husaini yan tagwaye, a ya zara usaci da masu ma ya uwar tagwaye. Jamille yau ya zo gare ku ya annabi kakan tagwaye, warzo mai rusa kafirci na Khadija gwani na ɗin Allah, gwani na ɗin Allah. Oyoyo abin faɗi katangar kisra ta zafi ta rushe don Rasulallah, bukunan lata da uzza sun rushe domin Habibullah. Jamuje gwarzo na ɗin Allah mai rushe masu kin Allah, gwarzo mai rusa kafirci na Khadija gwani na ɗin Allah, gwani na ɗin Allah. Ya annabi na baka kaina da jini na har uwa uwana, fansa a gare ka alkawiyu karfin karfi mai gidana, mayaki jarumi na gaske karibun ya annabi na, ka cinye badar bare ta buka karfin karfi mai gidana, fi mai gidana. Oyoyo abin faɗi aljannar ta kace annabi kalilin ya asamadi, in ka so ko kai wa bawa izinin ya shiganta ya farin, ya isasshe mai sufa ta Allah mun bahu daraja ta kafufu, kai da kai nake mai Umar Aliyu bai bilal manzo Mahamud, manzo Mahamud. Ya Allah kai ka san annabi da siffofinsa mai Madina, sannan kuma kai ne fadinsa abin begensa dan aina, ba mu san sababan mu sanya yake ba maiki mai garin Madina. Allah kai ne asalin sa ainin sa dan Amina, dan Amina. Oyoyo abin faɗi assalamu alaika ya Aminu, amintaccen da ba irinsa. Assalamu alaika ya Azimu, girman da ba ya nasa. Assalamu alaika ya Basiru, ganin da ba irinsa. Assalamu alaika ya Adalu, mai adalcin da ba ya nasa, da ba ya nasa. Waye da gwani kamar nawa, ni nawa gwanin ba kamar sa, dan nawa gwanin yake ta yin ya ga Allah shi da shi fasishi, su ga yau zancen bayi jabi ma'aiki ba kamar sama shi, masu miya zarce kaunu ba litta ne ba sai mu ji shi, sai mu ji shi. Oyoyo abin faɗi ga annabi mai gure gaibun abin shiru ne, kai annabi ya gane gaibu ya san ainihin ta da shi ne, rijalu gadda ya ambata makura ne shi mu ji shi mu da mai alamdalan mutum Khadija abban Zara mai gida dai, mai gida dai. Assalamu alaika ya mumbawul kairi, kaunar kace tsani. Assalamu alaika ya subgatullahi kakan Hassanai, salamar da nake yi ma ya Rasulallahi kace ya tarbe ni, kace min na shigo da damar nan na bidadan bani, bidadan bani. Oyoyo abin faɗi da kadai tarshe warama da Ahmad Shehi Tijjani, dan harazu garkuwa dan gwani Jibri maucika ta addini, dan umma mai yarwa na zo a bani abani, ta sharufa lanmu nazarewa da ya sani na gane addini, na gane addini. Mai begen dan alabawa Jamilu daga Ibrahim, Allah in min ya kuskure ga yafe manna ya hakim, ka ji kan sharu mai zarewa sharufa lanmu Ibrahim, ka sanya limana gare shi dan annabi